Kai. Ga mota. Ha. Ai bana akwai walakanci. Akwai walakanci bana. Gaba ɗaya ai walakancin zan yi bana ba a cewa ku ne. Bari in samu yaron dai kira ce yara gidana yara sun yi wahala. Assalamu alaikum. Ina wuni? Lafiya kalau. Amin lafiya. Lafiya kalau. Mai gida da Allah ina tambaya ne, ina neman hanyar zuwa lahira. Lahira? Hanyar zuwa lahira kake nema fa? Tabbas za a nuna maka hanyar zuwa lahira. Continue. Idan ka bi gabas. Gabas ko? Sai ka zo ka bi arewa. Sai ka zo ka bi kudus. Kana bin kudus sai ka yo baya. Sai ka bi gabas. Ka gane? To idan ka bi gabas za a ga can gaba akwai wani sabis mai tsawo. To kana bin shi. Idan ka taka ka haura sama. Na gane. To daga nan sai ka sako ƙasa. Idan za ka je lahira, ka gane? Mai gida mutuwa zan yi fa. What? Zuwa lahira ka ce kake so ba.